أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza da mata, wannan fa'ida ce ta motsa sha'awa ga namiji ko mace waɗanda suke fama da matsala ta ƙarancin sha'awa ko rashin sha'awa ma kwata-kwata, kamar macen da ba ta jin sha'awa, ko macen da ba ta da ni'ima ko take da ƙarancin sha'awa, ko macen da idan ana saduwa da ita takan ce ba ta jin komai, ko namijin da yake da matsala ta ƙarancin sha'awa, ko wanda idan yana saduwa da iyali baya jin komai, ko iyalin ta ce ba ta jin komai. To insha Allahu wannan fa'ida aka jarabta ta, ana samun biyan buƙata. Abubuwan da za a nema wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda uku. Abu na farko kanumfari, abu na biyu za a nemo ruwan kwakwa, ruwan da yake cikin kwakwa, sannan abu na uku za a nemo madara ta ruwa peak milk ko 3 crown ko luna ko dai wata makamanciyarsu. Da farko yanda za a haɗa, za a samu kanumfari cikin babban cokali, sai a samu ruwa ƙaramin kofi. Tun da safe za a zuba wannan kanumfari a cikin wannan ruwa, sai a bar shi a ajiye shi har zuwa dare. Sannan za a samo ruwan kwakwa, shi kuma rabin kofi. Yanda za a haɗa wannan kanumfari da aka jiƙa da safe, idan dare yayi za a kawo shi, sai a tace 'ya'yan kanumfarin daga cikin ruwan, sannan a kawo wannan ruwan kwakwa ɗin sai a haɗa da wannan ruwa da aka jiƙa kanumfari a kai. Sannan a kawo madara peak milk, a juya rabinta a ciki, a juya sosai, a shanye wannan haɗi minti 30 kafin a kusanci juna. Namiji zai sha idan yana fama da matsalar, mace za ta sha. Sannan idan ana buƙatar jin daɗin saduwa, namiji da mace su sha shi a lokaci ɗaya minti 30 kafin a sadu. Insha Allahu idan aka yi wannan, za a samu biyan buƙata ƙwarai da gaske, kuma za a sha mamaki. Ko da mace ba ta jin daɗi ko namiji baya jin daɗi wajen saduwa, in Allah ya yarda, ko ƙarancin ni'ima ko ƙarancin sha'awa, idan ana haɗa wannan aka yi amfani da shi tsawon sati 2, za a samu biyan buƙata. Allah ya sa mu dace. Yan uwa kar a manta a yi like idan an amfana an ji daɗi. Ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka domin samun muhimman shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan tambaya ko ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta number waya ko ta akwatin ajiye saƙonni. Masu buƙatar shiga group namu akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.